Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan wannan gida barkanku da wannan lokaci. A yau za mu yi muku bidiyo yadda ake mining ɗin Bizit, yadda ake voting a ciki. Wasu da dama ba su san ya ake a ciki ba. To abin da ake a ciki abu ne mai sauƙi, shi ma kusan kullum ake shiga ake yi. Don haka yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi. Kawai dai abin da muke buƙata shi ne kafin fara bidiyon da ku yi mana subscribe, ku yi mana liking idan yau ne farkon shigo ku wannan tasha ta mai albarka. Yawwa mun gode. Bari mu shiga mu buɗe, duk da ma dai na ga bani da network sosai. Ga shi nan ya buɗe kamar haka. Idan ka kalli nan daga ƙasa nan kenan, ga abu uku nan a nan gun. Akwai main, akwai task, akwai leaders, sannan akwai invite. Nan invite ɗin nan kenan. Idan za ka yi inviting ɗin jama'a ne za ka taɓa, za su baka link. Nan kuma leaders in ka taɓa za ka ga adadin mutanen da suka yi mining ɗin wannan coins ɗin, waɗanda suke da shi da yawa, top miners kenan. Nan kuma task ne wanda ake sakawa daily. Nan kuma main ɗin nan ne in ka taɓa za ka ga gun da yanzu haka a ciki muke. Shi ne za a nuna muku gun da za ka yi voting kenan. Masha Allah. Yanzu kun ga nan gun, idan kuka gani wannan super bees, haka ce will drops caps go to the moon before February 21. To, taɓa event. In ka taɓa shi tambaya suke yi. Akwai wani mining da muka yi na caps, suka ce kafin February 21 gobe kenan, shin wani abin zai tafi, ma'ana za su sake shi a kasuwa, zai ba da kuɗi. Idan ka yarda yes, sai ka taɓa yes. Idan kuma baka yarda ba sai ka taɓa no. Yanzu haka ni ma no na zaɓa. Idan no ta tabbata, to zan samu guda 20,000 wannan coins ɗin nasu. Idan kuma yes ne, idan ya tafi kasuwa kafin 21, to ba abin da zan samu. Wannan kenan. Na biyu kuma aka ce rumor. Aka ce will Elon Musk launch a Dogecoin on Solana before February 20? Shi ma kun gani, shi ma na taɓa. Aka ce kafin February 20, Elon Musk zai yi launching ɗin coins ɗinsa mai suna Doge a Solana blockchain. Ni ma na sa no. Idan no ta tabbata zan samu, za su bani guda 4,000. Idan kuma yes ne, idan an yi launching ɗinsa, to zan samu 0. Shi ne wannan. Sai na wannan. Suka ce wannan wani ake sa include the what base in this next post at least once. Okay. Suka ce next post ɗin da drop zai yi mentioning ɗin wannan sunan coins ɗin nan, ko ba zai ba. Shi ma idan ka yarda zai yi, sai ka sa yes. Idan baka yarda ba ka sa no. Ni ban yarda ba, no zan sa. Akwai yara a gidan. Ba ni da network ne, amma za su ɗauki ticket guda ɗaya. Idan ka ga bai yi ba, ba ka da ticket, ka tabbata kana da available ticket. Kun ga wajen ticket ɗin? Nan ne wajen ticket. Ka tabbata kana da ticket a nan gun. Gashi a nan gun. Ticket gashi nan. Za ka na da guda 11. Ana saye, in ka taɓa zai kai gun da aka sa da star. In kuma baka saya ba, in kai voting duk guda ɗaya za a baka ticket. Duk guda ɗaya za a baka ticket. Ka ga wannan misali, za su ɗauki ticket guda ɗaya. Nawa zan sa? Yawwa. Na yi gashi nan, na yi wannan. Na gama. Sai wani aka ce will tons price skyrocket above 3.8 by February 20. Suka ce ton farashinsa yanzu haka ina ga 3.1 abu yake. Zai kai 3.8. Idan ka yarda zai kai, ka taɓa. In baka yarda ba ka taɓa. Ni ma ban yarda ba zai kai ba. Kun gani? Duk da haka in kai voting ɗin suna baka 1. Sannan wannan shi kuma na riga na yi voting ɗin ne. Na ci abin da na ci. Yawwa. Sai ka taɓa idan ka gama voting. Ma'ana yau na yi voting ɗin yau ko? Jiya na yi voting. Ina so na yi claiming ɗin reward ɗina. Na faɗi ko na ci? Ga zan ta a pay out ɗin nan.
idan ka taɓa payout kullum ka shiga ka taɓa payout, idan ka taɓa payout kaga yanzu akwai botun guda biyu da nake kenan na ci, shi yasa ga 2 a wajen payout kaga 2 ma'ana botun guda biyu an yi rewarding, na faɗi ko na ci. Ina shiga zan gani yanzu haka kun gani guda biyu nan, na farko ga wannan kun gani you got it right, ma'ana your choice no, na yi collecting ma'ana yanzu haka na zaɓa daidai gashi an bani guda 5,000 sai na collecting. Sai wannan shi ma wannan you got it right, shi ma na zaɓa daidai, shi ma no na zaɓa gashi nan an bani guda 1,700 sannan an bani ticket guda ɗaya. Kun ga ticket ɗin, kun ga ticket, one ticket, sannan nan kuma gashi an bani guda 1,500. To kai ma in ka zaɓa daidai haka zaɓa ka. Kun ga ticket ɗina ya ƙara ƙaruwa, na yi zaɓe ya tafi amma kuma na ƙara ƙaruwa da 11 na. Wannan shine. Sai kuma ka dawo ka ƙara taɓa tax bayan ka gama wannan kenan, ka yi voting sai ka dawo gun da aka taɓa tax ɗin nan na ƙasan nan gashi nan kenan, nan kenan sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi bayan ka gama komai kenan sai ka taɓa daily. Idan ka taɓa daily ga tax nan guda 3 kowanne shi ma kullum ana so ka yi shi, amma sai ka je ka yi wancan voting ɗin, ka yi voting sannan ka yi claim, a kowanne dole sai ka yi claiming. Yanzu ka ga wannan ko baka yi claiming ba ko baka yi voting ba za ka yi wannan na farkon nan stay with visit on telegram. In dai ka riga ka yi subscribing ɗin channel ɗinsu kullum za ka samu guda 500. Kun gani da one ticket. Sai daily visit shi ma wannan yawwa, sai wannan daily collection. Idan ka je kai collecting ɗin payout kana zuwa ka taɓa wannan za ka gani yawwa, ka gani collect, ka gani shi ma na gama. Wannan shine abin da wannan shine yadda ake mining ɗin visit, ba wani wahala bane ba. A kullum ka shiga ko da safe ko da rana kuma da yaushe ne in ka shiga za ka yi wannan abin, ba wani abu ne ba. Sai za ka invite ɗin mutane gashi za ka taɓa nan sai ka je ka taɓa link ka je ka kai shi, ka je ka tura. Duk wanda kai inviting kana samun da ake suna percentage. Yanzu kun ga wannan gashi na ɓangaren shi na samu guda 8,000, wannan na samu guda 8,000, wannan na samu guda 4,000, wannan na samu guda 4,000, wannan na samu guda 2,000, wannan na samu guda 2,000, duk gasu nan dai haka ne. Mun gode sai anjima.